Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin namu. Kafin mu ci gaba da darasin mu, yana roƙon ka duk wanda bai subscribe ba ya taɓa wannan alamar, sannan kai liking, sannan kai share zuwa ga abokananka. Darasin da zan yi shine yadda zaka yi editing na hotonka. Za ga mutum ya yi editing, ya haɗa hoton shi da Buhari ko Ronaldo ko Messi ko ɗan wasan Hausa ko kuma masoyinka ko na abokinka. So za ka yi mamaki aka yi editing din kuma ya editing ne a kwamfuta. Koya ma yadda za ka yi editing din a wayarka, sai ku biyo mu. Da farko za ka shiga menu ɗinka. Bayan ka shiga cikin menu sai ka nemo Play Store ka shiga domin ka download ɗin app. Bayan ka shiga cikin Play Store sai ka yi searching ɗin application mai suna PicsArt. Sai ka yi searching, so sai ka install ɗin shi. Bayan ka install sai ka open. Sai ka create an account, sai ka sa Gmail ɗinka ko kuma email naka domin ka buɗe account. Bayan ka sa email ɗinka ko Gmail sai ka next. Sai ka kirkiri password ka sa. Kasa sai ka next. Sai ka kirkiri username again. Bayan ka sa username sai ka complete, sai ka taba nan. So bayan ka taba sai ka taba nan. So sai ka allow. So sai ka taba nan. Zai nuno ma duka hotunan ka, sai ka zaɓi hoton da aka editing. Misali zan yi editing ɗin wannan. So da farko zan cire mai background ɗinsa. Sai ka taɓa wannan alamar. Sai ka taɓa nan. So sai ka taɓa nan. Sai ka save. Bayan ka yi save sai ka taɓa nan. Sai ka zaɓi background da kake so ka sa masa. Ka zaɓi background. Misali na zaɓi background, sannan ka iya matsar da hoton, suka matsar da shi domin kana so ka editing ka haɗa da ɗayan hoton. So bayan ka zaɓa sai ka taɓa nan ka save. Bayan ka save sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka haɗa. Misali sai ka taɓa nan. Sai ka zaɓi hoton. Bayan ka zaɓi hoton sai ka add, sai ka taɓa nan. Bayan ka zaɓa sai ka je ka ƙara shi ma wannan ɗin, sai ka cire background, sai ka taɓa nan. Shi ma sai ka taɓa nan. So kamar da kuke gani, shi ma nan ya yi makin gaba ɗaya. Inda ko ga jannan ya fito a jikin hoton, to ya yi makin ɗin iya inda zai cire. To bayan ya hakan sai ka save. Bayan ka yi save sai ka seta shi yadda kake so ka seta hoton ya fito ma. Sai ka seta shi yadda kake so hoton ya tsaya. So
bayan ka saita shi sai ka taba wannan alama domin ka yi fesin ne inda yake so. To ina so ya juye kalle ne, sai ka taba nan, sai ka saita anan da kanka ka saita da inda ka taba za ga hoton ya motsa. So da kanka za ka saita shi ka ga inda yake so kake so. So kamar da kuke gani haka na yi cire background ɗinsu gaba ɗaya, sannan kuma na haɗa hoton. So sannan kana so ka yi rubutu a jikin hoton sai ka taɓa nan, sai ka yi rubutun da kake so ka yi. Sai ka yi save, sai ka saita inda kake son hoton rubutun ya zo, ka saita shi. So shi ma nan a nan za ka tsaya ka saita kalar rubutun da kake so. A nan za ka saita kalar rubutun da kake so ya fito. So bayan ka yi editing din da kake so ka yi, ka gama editing, saving, dan za ka yi saving sai ka taba nan. Bayan ka taba nan sai ka taba nan, sai bayan ka taba nan sai ka taba gallery. So bayan ya yi save sai ka taba done. Za ka editing din hoto, ka hada hoto da wanda kake so, sannan ka cire mai background, ka rubutun da duk wanda kake so. Kamar yadda kake ganin mutane suna mamaki, kana ganin mutum ya editing kana ganin kamar a kwamfuta yayi. So kai ma a wayarka za ka iya yi ko da baka da kwamfuta. Kada ku manta da subscribe, sannan ku yi mana share, sannan ku yi mana liking. Nagode.